Masu sauraro Assalamu alaikum, mai kawo muku rahotanni ke muku fatan kun wuni lafiya. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri namu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu muna ɗauke da daga ƙarshe an bayyana lokacin da Tinubu zai dawo gida Najeriya daga Turai. Gwamnatin tarayya ta mayar da martani kan sukar da ake yi game da rashin dawowar Shugaba Bola Ahmed Tinubu gida Najeriya. Legit NG Hausa ta tuna cewa a ranar 2 ga Afrilu shekarar ta 2025, Tinubu ya bar Najeriya zuwa Faransa domin wata ziyara ta aiki ta mako biyu, yayin da fadar shugaban ƙasa ke faɗin lokacin da Tinubu zai dawo gida. Bayo Onanuga ya ce Tinubu na tafiyar da mulki daga ƙasar waje. Abuja, fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa Shugaba Bola Tinubu yana ci gaba da gudanar da mulkin Najeriya duk da cewa yana ƙasar Turai. Wannan na cikin wata sanarwa da ɗaya daga cikin masu magana da yawunsa, Bayo Onanuga ya fitar a ranar Alhamis, 17 ga watan Afrilu. An ji lokacin da Tinubu zai dawo Najeriya. Bayo Onanuga ya yi ƙarin bayani kan lokacin da Shugaba Tinubu zai dawo gida Najeriya a cikin sanarwar da ya wallafa a shafinsa na X. Mai magana da yawun shugaban ƙasar ya ce, rashin dawowar Tinubu gida Najeriya na ɗan lokaci ne kuma ya yi daidai lokacin da aka ce zai yi na hutu. A cewar Bayo Onanuga, dama tun a makonni biyu da suka gabata an ce shugaban ƙasar zai dawo Najeriya ne bayan bukukuwan Easter na 2025. Tinubu na tafiyar da mulki daga ƙasar waje. Onanuga ya ce shugaban ƙasa ya bar Paris zuwa birnin London a ƙarshen mako, kuma yana ci gaba da mu'amala da manyan jami'an gwamnatin Najeriya. Tinubu yana ci gaba da tafiyar da muhimman al'amuran ƙasa, ciki har da bayar da umarni ga shugabannin tsaro kan barazanar da ke kunno kai a wasu garuruwa. To masu sauraron mu, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu da safe.